Mai horar da tawagan ƙwallon ƙafa ta Italy Luciano Spalletti ya ce ya ɗau marar dawo da martabar tawagar ƙasar bayan da ta kasa taka rawar gani a Euro 2024 a Jamus. Mai rike da kofin a 2020 wanda ta kasa cin ko wasa ɗaya tal a cikin rukuni an yi waje da ita a zagayen 'yan sha shida a hannun Switzerland. Mai shekaru 65 ya ce zai ba wa kowane ɗan wasa dama na taka leda da ta dace da shi. Italy za ta buga Nation League da Faransa a ranar Juma'a. Kwana uku tsakani ta kece reni da Isra'ila. A wani labarin kuma ita kuma Arsenal ta yi watsi da tayin da Al-Ittihad ta yi wa Leandro Trossard domin ya koma Saudi Arabia da taka leda. Cikin kunshin da aka gabatar wa Gonos zai fara buga wasannin aro daga baya a biya kuɗinsa. Sai dai Arsenal ta ce ɗan wasan ba na siyarwa bane kuma ko nawa za a taya shi. Leandro wanda ya koma Arsenal a